أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. amma ba'at, kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na annur da ke nan wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na hisnul muslim min azkaril kitabi wa sunna na fadilatu sheikh sa'idu bin ali bin wahab al-qahtani rahimahullah. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu yau. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum ya ba mu ikon karantawa daidai da fassara daidai da kuma aikata aikin daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya. Ya sa dukkan karatun da muke ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala 'ya'yanmu mata da aka sace a federal universities na Gusau da kuma Dutsen ma muna roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da su. Allah ta'ala ya kare lafiyansu da imaninsu da addininsu da mutuncinsu. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi a babin zalunci, Allah ta'ala ya kubutar da shi. Mu da muke cikin hali na kubuta, Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu. Bayan Allah da ake ta'azabtarwa a Gaza, musamman abin da ya faru jiya zuwa ga shekaran jiya, bil hakika baki ba zai iya faɗansa ba. Baki ba zai iya bayyana hakikanin azaba da ake waɗannan bayan Allah ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Babu kokonto al'umma ta gaza wajen tabbatar da an yanta masu rauni. Al'umma bil ijma ta gaza. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mafi kankanta kuma mafi girman abin da za mu yi shine addu'a. Abin da ya fi ƙarfi na ya fi ƙarfinka bai fi ƙarfin Allah ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kubutar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da su. Allahumma ansur al-mustada'afin al-mu'azzabin fi Gaza. Allahumma ansur al-mustada'afin al-mu'azzabin fi Gaza. Allahumma ansur al-mustada'afin al-mu'azzabin fi Gaza. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na al-hayyu al-qayyum da siffofinsa da sunayensa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
muna roƙon Allah da la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah ta'ala ya kubutar da su a duk inda wanda yake wanda aka zalunce shi, the oppressed a duniya ko waɗanda aka zalunce su, muna roƙon Allah ta'ala ya kubutar da su. Wanda kuma yake azzalimi a ko'ina yake a duniya, Allah ta'ala ya karya shi. Muna roƙon Allah ta'ala idan ba mai shiryuwa bane, Allah ya karya shi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na nawa kenan aramu? Na'am, darasi na 18 a Hisnul Muslim insha Allah ta'ala. Babi na nawa za mu tashi? Yau muna 14 ne ko ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Za mu tashi akan babi na ustazu, ka ɗaukaka sauti bana ajika. Babi na nan? Babi na 34, yauwa. Babi na 34 insha Allah. Du'a'ul hammi wal hazan, addu'a da ake yi lokacin damuwa da kuma shiga cikin kunci. Allah ta'ala ya kare mu daga damuwa da kunci. Bismillah, sai a karanta. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu ammatik ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. wannan addu'a riwaya ne na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an, kuma yana cikin sahihu kalimat tayyib shafi na 124 ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai. Addu'a ce mai matukar muhimmanci wacce hadithi na Anas bin Malik radiyallahu anhu da sauran sahabbai, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a kodayaushe gona abu na damuwa yakan faɗi wannan addu'a, kuma ya ce
duk wanda ya faɗe ta illa azhaballahu lahu hammahu wa huznahu wa abdala lahu bihima khairan minhuma aw farjan minhuma. Duk wanda ya shiga cikin kunci ko damuwa ya karanta wannan addu'a, Allah ta'ala zai tafiyar masa da damuwarsa da kuma kuncinsa, a gurbinsu kuma sai Allah ya sanya masa yayewa daga damuwar. Shine Allahumma ya Allah ni bawanka ne. Gabanin nan mu fara magana akan alhammu wal huzun. Menene alhammu kuma me alhuzun? Na sha gaya mana cewa yana daga cikin abu mai wuya ka ɗauki wani yare ka fassara shi ga wani yare kuma ka samu kalma da za ta fassara saƙon daidai wa daida. Mafiya yawa sai dai a yi kwatance, musamman a dukkan yarurruka da ake da su manya a duniya. Babu kokonto, babu yare da ke da ƙosassun kalmomi, yake da wadatar kalma, kuma yake da bijinta wajen magana irin harshen larabci. Dukkan wani yaren da ka gwama da larabci, har ga Allah sai ka ga ajizancin yaren ya bayyana, sai ka ga gajiyawar yaren. Alhamdulillahi a hausa yare ne da yake standard a bangare da yawa, amma duk da haka in kana fassara ayoyi da hadisai za ka fahimci akwai kasawa na hausan an kwatanta shi da larabci. Me dalili? Ka samu kalma daga yadda take a larabci haka za a fassara ta a hausa iya da matukar wahala. Sai dai wani lokaci a kwatanta ko kuma a yi bayani sai ka fahimci bayanin. A mafiya yawa in ka ce alhammu wal huzun ko kuma alhammu wal hazan, a mafiya yawa ana fassara su ne da damuwa ko bakin ciki ko kunci. Amma in ka dauke su a larabci za a ga akwai ƙarin bayani fiye da haka. Haka ma alkarbu, mu kiyaye, alkarbu shine babi na 35 wanda daga wannan sai shi shine du'a'ul karb kenan. A ƙa'ida in bature ne sai ya ce maka alhammu shine anxiety, alhazan kuma me zai fada ko alhuzun? Sai a ce sadness ko sorrow. Alkarbu kuma sai a ce distress. So ko a turancin ka dauka za ka ga fassarar da ake musu a turancin bai dacewa 100% da ma'anarsu a larabci, sai dai kawai ana duba kalmar da ke da kusanci da abin da ake nufi sai a fassara. Don haka in ka dauki alhammu, ko mu fara, na'am, alhammu abin da yake nufi shine kaman damuwa ko kunci na tunanin abin da zai faru nan gaba amma bai faru ba. Kana tsammanin akwai wata jarrabawa da za ta faru marar daɗi, ba ta faru ba, ko in an jima ko gobe ko jibi sai ka ɗimauce, amma ba ta faru ba, to sunansa alhammu. Shine shiga kunci da damuwa da abin da zai iya faruwa mutawaqqi fil mustaqbal, abin da ake tsammanin nan gaba zai faru. Ko misali kana da ɗan uwa sai aka duba aka ce bisa ga binciken likitanci ana tsammanin ciwon da yake da shi ba zai tashi ba. Har ma a wasu lokaci sukan kayyade su ce saboda ciwon in dai ba wani hukuncin Allah ba zai wahala ya wuce sati ɗaya. Kamar yanzu akwai brain death, gaba ɗaya a ce kwakwalwar mutum ta mutu misali. Ko da za ka ga ana ga yana numfashi, a mafiya yawa sai a ce lokaci ake jira. To abun da bai faru ba sai ka shiga damuwa, dalilinsa sunansa alhammu. Abun da kuma alhazan ko alhuzun wasu sukan bambanta, amma magana mafi inganci kusan yakan dauki ma'ana ɗaya ne. Shi kuma yakan yi ishara ne zuwa ga shiga damuwan da ka yi na abun da ya riga ya auku. Abun ya faru gare ka sai ka shiga damuwa dalilin aukuwansa, to ya zama alhazan ko alhuzun. Sannan alkarbu babi na 35 da zai zo nan gaba, shi kuma shi ne alhuzun amma ma'a shiddatihi, wato tsoron abin da zai faru gaba amma ya yi tsanani tsoron naka, bakin ciki da damuwa ta yi tsanani gare ka na abin da zai faru nan gaba.
to idan ya tsananta har ya fitar da kai a cikin hayyacinka, babu ci babu sha babu wanka babu iya yin bacci, sai a ce alkarb. Amma in kuma kana iya yin harkoki, kawai ya hana ka laka ne, sai a kira shi da alhuzun ko kuma alhazan. Mafhum? Tayyib. Akwai wanda zai bani kalmar hammu ta zo a ƙur'ani? Ya ce walaƙadi hammad bihi, gaji walaƙadi hammad bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadinal mukhlasina. Wannan ya zama suratu Yusuf ko aya ta 24 zai zama. Wannan kalmar hamma na nan wurin shine kamar manufa, kasada, ya nufa, ba ta kuncin ake magana ba. Duka ga iya nuna maka yalwan harshen larabci. In ka ɗauki spelling ɗinsu duka ɗaya ne, ha babba ne da kuma mimun mushaddada. Babu damuwa ba shi ba komai, bari ba damuwa. Alhazan kuma au alhuzun fa ya zo a ƙur'ani? Mafiya yawa ƙur'ani ya fi aiki da kalmar alhuzun au hazan. Ita kuma hammu ta zo a cikin sunna ne a mafiya yawan lokaci. Da alhammu sun fi zuwa a sunna, alhuzun ya fi zuwa a ƙur'ani. Sai malam ya buɗe babi da kalmar da take mashuriya a sunna da kuma da take mashuriya a ƙur'ani. Ma yusibul muslimu min hammin wala ghammin wala adha. So kaga yawanci a sunna wannan takan zo hammun, amma alhuzun aw alhazan a ƙur'ani na ga aran ma yana so ya kawo. Kalmar huzun, alhuzun, kalmar huzun nake nema. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna. Wannan yayi suratu Yusuf aya ta nawa? Zai zama aya ta 86. Innama kaga addu'a ce tawa ta annabi yaqub akan halin da ɗansa yusuf ya shiga, sai ya ce innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna. Kaga yace ina kai bakin ciki na da damuwa ta zuwa ga Allah. Akwai ƙari? Sai kuma wabu yabdat aynahu min al-huzni wa huwa kadhim. Ita ma cikin suratu Yusuf zai zama kenan ko aya ta nawa? Aya ɗaya ne tsakaninta da aya ta 85 ne tsakanin, ya zama ta 84 kenan ko? Wa buyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kadhim. Idan sai ya zama har yayi rauni daga gani, yayi fari kenan na annabi Yaqub. Saboda me? Saboda bakin cikin halin da ɗansa ya shiga. Ga wala ilal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw aynuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu. Kaga sai yace hazanan. Wannan zai zama cikin suratul tauba aya ta 92. Kaga hazanan shine bakin cikin da suke ciki. Ko kuma wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna al-hazan inna rabbana la ra'ufun shakur, kamar suratul fatir aya ta 34. Kaga shi qur'ani ya kira hazanan ya kira huzunan, kusan duka abu ɗaya ne, kawai tafsirin zai iya sabawa saboda mizani na saraf, amma asalin ma'anan kalban an yi ishtikaki daga tushe ɗaya ne. So wannan babi iya da muhimmanci. Duk wanda ke cikin bakin ciki ko kunci ko damuwa ko abin da ya kama da haka, sai karanta wannan addu'a, riwaya na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an da ke cikin sahihu kalimi tayyib na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai a shafi na 124 shine: Allahumma ya Allah, inni lalle ni abuduka bawanka ne, wa bunu abdika kuma ni dan bawanka ne, wa bunu amatika kuma ni dan baiwarka ne. Wato ma'anan shine, ya Allah ni bawanka ne, babana bawanka ne, mamata ma baiwarka ne. A ma'anan sai ka ce Allahumma inni abuduka wa abi abuduka wa ummi amatuka. Ya Allah ni bawanka ne,
abba na bawanka ne kuma inna na ma baiwarka ce. Amma sai aka yi kalma da ibnu da amati, ba a kira abi wa ummi ba, don a tabbatar da ubudiyya na Allah cewa su din ma ai bayi ne na hakika. Mafhum? Tayyib. Nasiyati biyadik. Nasiyati shine kaman gaban goshi haka. Ya Allah, in an ce kaman gaban goshi ko gashin da ke gaban goshi, iya nufin kaman stiyari na ya Allah a hannunka yake. Kai kake juya ni yadda kake so, kamar yadda ake rike stiyarin mota a juya. To ya Allah, stiyari na jujjuya ni a hannunka yake, sai yadda ka juya ni bawa ne gare ka, bana musu. Madin fi ya hukumuk. Madin fi ya hukuncinka ciki na, tare da ni hukuncinka wani abu ne da yake ya riga ya auku. Ko da abu za ka yi hukunci a kaina nan gaba, ni a wuri na Allah aukakken abu ne. Shine kiran fi'ili mudari'i mustaqbali a matsayin madi. Wato idan abu zai faru nan gaba sai kace kawai ya ma auku ne, wato kana tabbatar da babu kokonto zai faru. So da haka ya Allah, kana da hukunci a cikina, to hukuncin da za ka yi nan gaba cikin al'amari na yi imani da kai cewa wannan hukuncin kamar ya auku ne. Adulun fiya qada'uk. Sannan kuma adalci ne a cikina dukkan hukuncinka, tare da ni dukkan abin da Allah ya hukunta to adalci ne. As'aluka bi kulli ismin huwa lak. Ina roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne. Sammaita bihi nafsaka, wanda ka raɗa wa kanka. Shi Allah ta'ala ba a sanya mar suna sai sunan da ya sa wa kansa, ko kuma sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira shi da shi. Amma ni da kai ba mu isa mu zauna mu sa wa Allah suna ba. Sunayen Allah tauƙifiya ne a magana mafi inganci. Shine ba za mu kirkiri wani abu mu jingina wa Allah ba sai sunan da ya kira kansa ko annabinsa ya kira shi da wannan suna din. Shine sammaita bihi nafsak, wanda ka rada wa kanka, au anzaltahu fi kitabika, ko kuma ka saukar da shi a littafinka, au allamtahu ahadan min khalqika, ko ka ilmantar da wani daga cikin bayinka wannan sunan. Shine kaman annabawa da manzanni, saboda su ma bayin Allah ne. Ko ya saukar a littafinsa kamar da ya saukar a Qur'ani. Aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaibi indaka, ko kuma ka fifita sunan sai ka ajiye shi a wurin a ilimin gaibi tare da kai. Ashe Allah yana da sunayen ma da ya ɓoye a wurinsa, hatta annabawan bai gaya musu ba. To ya za mu yi kenan da hadithin da ya ce sunayen Allah 99 ne? Ai mun san hadisin ko? Hadisi yana Bukhari da Muslim, gashi a Bukhari ke cewa inna lillahi 99 isman illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da lalle sunaye 99, wato 100 mi'a illa wahida, 100 babu ɗaya kenan. Wanda ya kiyaye su, ya haddace, ya san ma'anar su, ya aiki da su, zai shiga aljanna. A magana mafi inganci shine waɗannan sunayen hadisin da ya kira 99 names of Allah ba iya nufin su kadai ne sunayen Allah ba. Abin da yake nufi shine a cikin duk sunayen Allah, in ka san guda 99 ka haddace, ka san ma'anarsu, kuma ka bauta wa Allah bisa ga wannan, to za ka shiga aljanna. Amma sunayen sun wuce 99. Ka duba littafin alqawaidul mufla fi sifatillahi wa fi asma'illahi wa sifatil husna na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. Littafi ne mai matukar muhimmanci. A littafin kusan sunayen Allah 99 ne da suka tabbata a Qur'ani da sunna ya tattara su. Akwai sunayen da yawanci akan yi aiki da su amma ba su tabbata ba akan sunayen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma ba a cewa abdu wana sai dai in wannan wanin sunan Allah ne. To muna da su, kowa sai je neme su, ba akan wannan nake magana yanzu ba ko? Na'am. Wannan hadisi da na ja na Bukhari yana hadisi na 2836 ko? An taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi, ya Allah ka sanya Qur'ani ya zama kaman hasken zuciyata, ya zama wani abu ne da yake faranta min rai. In an ce rabi'u qalbi shine
kaman wani abun da yake faranta mu rai, ya zama ƙur'ani ina da shauƙi gare shi, ina da ɗoki gare shi, shine an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri, kuma ya zama hasken zuciyata, wa jala'a huzni, kuma ya zama dalilin yaye mun bakin ciki da ya auku a baya, wa zahaba hammi, kuma ya zama dalili shi ƙur'ani din tafiyar mun da bakin ciki da damuwa na abin da nake tsoron zai faru a nan gaba. Wannan addu'a mu kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi riwaya na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an da ke cikin littafin sahihu kalimit tayyib hadisi na 124 ya ce, dukkan wani mutumin da ya shiga damuwa ko kunci ko bakin ciki da ta kai matuƙa tare da shi, sai ya karanta wannan addu'a da ikon Allah, annabi ya ce Allah zai yaye masa bakin ciki da damuwar da yake ciki. Allahumma inni abuduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madhin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. yace in ka faɗi wannan insha Allah ta'ala duk abin da ya dame ka Allah zai yaye maka shi. Allah ta'ala ya yaye mana damuwar duniya da lahira. Na'am, hadisi na ko addu'a ta 122 faqra. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. Anas bin Malik radiyallahu an a cikin hadisi riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6363 ya ce ina jin manzon Allah sallam a koda yaushe ya shiga wani wuri ko ya sauka masauki, in wani abu ya dame shi yana yawaita maimaita Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajiz wal kasal wal bukhli wal jubun wa dala iddaini wa ghalabati rijal. Yace yana yawan maimaita wannan addu'a lokacin kunci da damuwa yana sa Allah subhanahu wata'ala ya yaye maka kunci da damuwa da bakin ciki da kake ciki. Ma'anan addu'a din shine Allahumma ya Allah inni lalle ni a'udhu bika ina neman tsarinka min alhammi daga damuwa da bakin ciki na abin da zai iya faruwa nan gaba da gare ni, wal hazan da kuma bakin ciki ko damuwa na abin da ya riga ya faru, sannan wal ajazi ina neman tsarinka daga kasawa, bi ma'ana duk abin da ya dace in yi wanda zan iya yi Allah ka kare ni daga kasawa. Wal kasali kuma ina neman tsarinka daga kasala, saboda kasala in ta yawa har haƙƙin Allah tana shiga, ka gagara yin sallah ko ka gagara yin sallan jam'i ko ka gagara yin sallah akan lokaci ko abin da ya kama da haka. Wal bukhli kuma ina neman tsarinka ya Allah daga rowa, kar in zama marowaci, rowa fitina ce. Wal jubun kuma ina neman tsarinka daga tsoro, musamman tsoron abin da bai dace a ji tsoronsa ba. Akwai tsoron haramun, akwai tsoron halal, akwai tsoron wajibi. Tsoron wajibi shine alkhawf, tsoron Allah. Tsoron haramun kuma shine tsoron shaidan da kuma duk abin da shaidan ke kawo wa mutum.
tsoro na halal shine kaman tsoron zaki ko giwa ko maciji. Yanzu idan Allah ya kiyaye sai aka ce ga maciji ana, ustaz sai ya ga zai iya tsayawa ya kama shi ko ya halaka shi, ni kuma sai na ga in fita a masallacin shi ya fi sauki, mu jira mu ji mai ya za ta kaya, to wannan halal ne, shi tsoron halal ne. Mafhum? Tayyib. Wa dhala'id dayn, sannan kuma ina neman tsarinka ya Allah daga dhala'id dayn. Dhala'id dayn shine kaman a ce karyawan bashi, wato bashi yayi wa mutum nauyi ya danne shi har ya kai matakin da bai barinsa ya samu sakat a rayuwarsa. Shi fa bashi bala'i ne, bashi bala'i ne. Shi yasa yana daga cikin bushewar zuciya wanda bai da bukatan cin bashi ya ci bashi, musamman a yanzu 'yan duniya sun iya wannan. Mutum ne sai ka gani in ya zo wajenka zai iya roƙonka ko kyauta ko bashi, yana zuwa sai ka tambaye shi, gajiya ka ce da Allah ranka yi zan samu bashin naira 100 a hannunka kuwa. Wai ya tambaya ba don iya bukata ba ne, ya tambaya ne don kada a tambaye shi, kuma aka bashi sai ya karba. Ka roƙi Allah ya kare ka daga bashi. Duk wata bukata taka, rashin lafiya ko abinci ko wajen zama, Allah ya sauwake maka yadda za ka yi. Ka roƙi Allah, yana da muhimmanci. Akwai maganar magabatanmu salafus salih radiyallahu anhum suna cewa wai ma ghalaba hammudaini qalban illa azhaba min al-aqli ma la ya'udu ilayhi. Ma'anar shine bashi, damuwar bashi ba ta danna mutum da hana shi sakat, face dalilin wannan damuwar ta tafi da wani hankalinsa wanda wannan hankalin ba zai dawo ba ko da ya biya bashin. Bashi takan sa mutum wani psychological trauma da yakan kai matakin da ko da mutum ya biya, in ba ya yi sa'a ba wannan hankalinsa da ya tabu, hankalinsa da ya tafi ko dan wani certain percentage zai wahala ya dawo masa. Mu roki Allah ya kare mu daga bashi. Dukkan abin da ba necessity ba ne, karka je bai zama dole darura ba, karka ci bashi a kansa. Babu dalilin cin bashi ka sayi mota, babu dalilin cin bashi ka tafi aikin hajji, sai dai in daman kana tsammanin wani kudinka da kake da tabbacin za a biya ka biya, ko kuma abin da ka fi karfinsa ne, kawai kudi ne babu a hannunka. Akwai al'amura da mu kauce wa cin bashi don su. Babu dalilin cin bashi a tafi ina, a tafi holiday, babu dalili. Idan ya zama dole a ci bashi shine kaman a cin abinci, a halin jinya kana da mara lafiya, iyali ko da, a biyan makarantar yara, irin waɗannan abubuwa ne na larura. In ya zama dole sai a ci, kuma za a ci bashin a ci ɗan kaɗan. Kudin makarantarsu naira misali 100,000 ne, sai aka ce tam ɗin ke naira 100,000 misali na bayar, sai aka ce to in ba za ka iya biya duka ba, ka ba da ko rabi zuwa ƙarshen tam ka biya, yaran ka biyu ne, to ba sai ka ci bashin 200,000 ba. In ya zama dole karbi 100,000 sai ka biya 50-50, sai ka ci gaba da addu'a Allah ya baka ikon ka biya gabanin tam ɗin ya kare, sai ka cika da sauran. Mafhum? Wato ko za a ci bashi a babin larura, to a ci bashi iya ɗan abin da ya zama na dole. Amma duk abin da ke luxury ne, kawai jin daɗin duniya ne da sharholiya, to mu kauce wa bashi. Tun da bashi ya kai matakin da fiyayyen Allah sallallahu yakan ƙi yin sallah a kan gawa dalilin ana binta bashi. Kusan hadisai 11 ke ishara ga wannan. Gawa za a kawo ana bin bashi, sai ce nan sai ce to kumar sallah na hakura ne ba zan yi ba. Ai ka san maganar babba ce. Manzon Allah da ke jin tausayin mu fiye da muke tausayin kanmu, yake jin tausayin mu fiye da yadda iyaye ke jin tausayin mu, amma duk da haka ka san ai maganar babba ce. A kowane suna cin bashi ba su da bukata za su ci bashi, zai ci bashi ne don a kodayaushe aka tambaye shi ba sai ce wallahi ni ma fa ana bi na bashi ban fa biya ba tukunna. Shi ya ci bashi ne don ya zama mai wani burki ne, daga kazo sai taka burki zai ce ni ma ana bi na bashi. Allah ya kare mu daga wannan. Wa ghalabatir rijal, kuma Allah ka kare mu daga rinjayar maza, wato rinjayar abokanan gaba. A duk inda abokin gaba yake, wanda ya sa uniform ko mai farin kaya, to ka roki Allah ta'ala ya dora ka a kansa. In an ce abokanan gaba su ne mahassada,
duk mutumin da ke ci gaba a rayuwar duniya baya taba rabuwa da mahassada. Shi yasa kar ka taba roƙon Allah ka ce Allah ka raba ni da mahassada. In kai wannan to kana so Allah ya mai da kai babu ne kenan ka zama so ko ka zama sha. Amma matukar ba ka zama sha ba, abu mahassada da ba makawa sai ka yi su. Ka roƙi Allah in ya kawo su to ya turmutsa su. In ya turmutse maka su shikenan. To wannan shine aka yi Allah idan ka kawo Allah ka mana maganin su. To sai kaga suna cikin bakin ciki amma kai kana ta ci gaba a rayuwa. To kullum addu'arka kada Allah ya raba ka da masada, in ma ya kawo ya maka maganin su. Kuma ka kwantar da hankalinka, shi mai hasada a duniya ba wani mutumin da aka da masa hasada dalilin hasada wata ni'imar da yake nema Allah ya hana shi, ko kuma ni'imar da yake ciki Allah ya cire shi a cikinta. Sannan na biyu, babu wani wanda ya taɓa yin hasada dalilin hasada ta sai samu abin da Allah bai rubuta zai samu ba. To wannan sai na maka cewa kar ka yi wani hasada a rayuwa. Dukkan wata ni'imar da Allah ya yi wa wani mutum, to taskar Allah ba ta karewa. In ka roƙa Allah zai iya baka ba tare da sai ya kwace wacce ba wa da ba. In ka samu wannan a zuciyarka, hankalinka sai ya kwanta, ba abin da ya dame ka. Shi yasa daga cikin magabata sukan ce asalin ita hasada ma khala jasadun min hasadin. Asali babu zuciyar da ba hasada, sai dai mumini yana wanke zuciyarsa ne. Wanda ba mumini ba kuma sai cika zuciyar da hasada rumbu duk inda ya je ta take jinsa, bai taba tunanin alheri akan kowa sai kansa. Allah ta'ala ya kare mu daga cutar hasada. Na'am, babi na 35, du'aul karb, du'a da ke magana akan distress. Me dace mu fasara alkarbu da Hausa? Na'am? Matsala da damuwa da bakin ciki duka suna iya shiga cikin alkarb. Wato larabci yana da wadatan kalmomi ne, kawai in aka zo tafsiri kwatanta ba ake, amma madarar sako in ka santa a larabci ka huta. Akwai ayoyi a ƙur'ani da duk time da na yi yunkurin fassara su da wani yare da ba larabcin ba, wallahi sai na rika jin kamar sabon Allah nake yi. In wani zai yi sai in ji kamar sabon Allah ne, ba wai don kuskure aka yi a fassaran ba, a'a babu wani yaren da zai iya abbara, da zai iya isar da saƙon da ake isarwa kamar harshen larabcin da aka faɗa. Shi yasa duk fassarar da aka yi wa ƙur'ani ba a kiran fassarar ƙur'ani, sai dai a ce fassarar ƙur'ani. Inda turanci ne a ce translation, idan da hausa ne a ce tarjamarsa, amma bai zama ƙur'anin ba. Saboda me? Saboda yadda ƙur'ani yake da zaƙi da ɗanɗano a harshen larabci bisa ga kalmomin da Allah da kansa ya faɗe su, babu yadda wani yare na ɗan adam a duniya ya yi wannan, babu yadda za a yi. To yasa kawai in kun ga muna fassara hadisi ko ƙur'ani, kuma duk wani mai yi a duniya da kowane yare ƙoƙari yake don a fahimta, amma ba zai iya isar da saƙon wai 100% ba. Duk ƙoƙarin sai an samu gajiyawa saboda bambancin yare. Wannan yaren ƙosashe ne 100%, yarenka kuma iya da naƙasu. Mafhum? Tayyib. Na'am, don haka du'aul karb, addu'a take ta me? Addu'a ta damuwa da baƙin ciki da kunci. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض لا إله إلا الله رب
السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم ورب العرش الكريم. دعاء الكرب، addu'a na damuwa da kunci mai tsanani. A bayan mun ce alkarbu shine alhuzun ashadid, bakin ciki ko damuwa da ya kai makura sai a ce masa alkarb. Wannan hadisi ne riwaya na an Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an a wurin Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6436 6,346. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza asabahu amrun muhimmun aw ghammun, idan wani al'amari na damuwa ya same shi ko ya shiga wani kunci, yana yawaita cewa la ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yana faɗan wannan addu'a kuma ya tabbata a sunna, duk wanda ya faɗe ta da ikon Allah, Allah zai yaye masa wannan kunci mai tsanani ko damuwar da yake ciki. Na'am, la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, al-azim wanda yake mai girma ne Allah din. Kalmar al-azim a matsayin suna na Allah sau nawa ya zo a Qur'ani? Ya zo sau 6. Nan kusa-kusa ga shi dai a cikin ayatul kursi ko? In ka duba ƙarshen ayatul kursi mai aka ce wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyul azim, Baqara aya ta 255. So kaga al-azim guda 6 ne suka zo a matsayin sunan Allah. Akwai guda 3 in ka ƙara ya zama 9, su kuma suna bayyana kaman al'arshi ne ko wani halitta na Allah, amma wanda suka zo a matsayin suna na Allah guda 6 ne. Al-halim, ma'anan al-halim shi kuma ya zo a Qur'ani sau nawa? Al-halim ya zo a Qur'ani sau 11, wanda yake ishara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma suna ne na Allah. In an ce al-halim iya da ma'ana reshe guda 2. Na farko reshen shine babu wani laifin bayi da ke buya ga Allah. Sannan na biyu, duk laifin da bayi suka yi wa Allah, Allah ta'ala bai gagara yin haƙurin yi musu azaba. Bi ma'ana Allah yana da haƙuri akan laifin bayi har sai lokacin azabar da ya musu ya yi niyan yi ya yi tukunne ya musu. Shine alhalim, wato duk abin da muke ba zai ɓuya ba. Kuma in akwai lokacin da Allah ya yi wa'adi ya ce shine na azaba, haƙurinsa bai gajiyawa ta inda zai azaba gabanin lokacin har sai lokacin azabar yayi yake yi. Kai yanzu shedancin da ake a duniya in ba dan Allah alhalim bane, ai har ga Allah in ba dan alhalim bane da tuntunin ma an tada duniyar gabaki ɗayanta. Yanzu abin da ke faruwa a Gaza kadai na kunci da yake saka bayan Allah, wallahi wani da shi aka ba hura kafin da tuntunin ya hura. Saboda me? Saboda wani lokaci sai ga haƙurinka sai ya gajiya akan abin da ya toshi. Allah ta'ala alhalim ne, haƙurinsa bai taɓa gajiyawa, zai iya bari a yi komai, ba kuma abin da zai har sai lokacin yin yayi tukunna yayi. Mafhum? Tayyib. Na ga wani video clip na wani bawan Allah an taba tura min da dadewa, wai yana da an yi kaza a Najeriya, ya Allah Allah ka sa gaban wannan juma'a ya tashin kiyama. Maybe kun taba ji. Akwai wanda ya ji ko? Akwai. Wannan na ba da misalin ba don wani abu bane sai dan me, da ina mana gajiya wa dan adam da karancin haƙuri. Jarrabawa ɗaya ya shiga sai ce ya Allah ka sa juma'an nan kar ta wuce a yi kiyama. Tun kaga shi ya gagara gajiya roƙo yake, to inda makulin inda ki ɗin kiyama a hannunsa kyana tuntunan an tashin, ada ba sai ya addu'a ba. Matsala wani iyalinsa kadai za ta bata masa rai inda dan adam aka bata da kiyama ko hurar kahunta da kiyama, wallahi daga takula da shi sai hura kowa ya tashi.
so ta Allah ta'ala alhalim ne. Alhalim iya bayyana duk laifin da aka yi baya buya, tare da wannan kuma haƙurinsa baya gajiyawa har sai lokacin da ya niyyar yin uquba ko azaba ya yi yayi, ba fusatar da shi da muke iya da zai sa a yi azaba lokacin azabar bai yi ba. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Rabbul arshil azim, shine mahalicin al'arshi wanda yake mai girma. Kaga al'azim, al'azimul halim sunan Allah ne. Nan da aka ce la ilaha illallah rabbul arshil azim, al'azim din wanne yake nufi? Shi ma sunan Allah ne, ba al'arshi ne al'azim din ba, rabbun shi ne al'azim din. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Rabbus samawati, mahalicin sammai bakwai, wa rabbul ardi, kuma mahalicin ƙasa wato ƙasai bakwai, wa rabbul arshil karim, kuma mahalicin al'arshi wanda yake mai karamci. Ya tabbata rabbul arshil karim, Allah shine karimin. A magana mafi inganci rabbul arshil karim, al-karim din ya'udu ila Allah ne. So al-karim ismun min asma'illah, al-karim kuma iya nuna kyauta irin ta Allah ne, cewa Allah ta'ala mai kyauta ne. Shi yasa Bahaushe ke cewa wani karimi ne. In an ce karimi ne shine mai kyauta ne, mai halin karamci, mai halin dattaku. Mafhum? Tayyib, na'am. Addu'a ta 123 a du'a'ul karb. Faqra. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين فلا تخلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. Wannan hadithi riwaya ne na Abu Bakara radiyallahu an, iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 590, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai yace hadithi ne mai kyau. Iya daga cikin addu'a da fiyayyen halitta ya karantar da mu lokacin kunci ko damuwa mai tsanani, mu maimaita Allahumma rahmataka arju, Allahumma ya Allah rahmataka rahamarka arju muke roƙo, muke bege, muke fata. A nan wurin an yi taqdimil maf'ul ne alal ism, alal fi'il afwan, ay arju rahmataka ne, arju ana rahmatak. Rahmataka shine maf'ulun bihi wa huwa mudafun, kuma kadin mudafun ilayhi, bi ma'ana arju rahmatallah ne, amma sai aka ce rahmataka arju, rahamarka nake bege, sai aka kira maf'ulun bihi. Kaman a turanci ne sai a ce an kira object before a kira verb da kuma me da subject nasa, sai aka kira object sai kuma aka kira verb din tukunna, sai ka kuma kaddara menene subject nasa. Amma maganar in za ka ɗauke da sai ka ce arju wa rahmatak, ai bi ma'ana arju ana rahmatak, amma sai ake taqdimul maf'ul alal ism alal fi'il. Mafhum? Tayyib, na'am. Fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka banni ya Allah da dabara ta ko da kwatankwacin kyaftawar ido ne. Ya Allah kada ka banni da dabara ta ko da kwatankwacin kyaftawar ido ne. Wannan addu'a tana da muhimmanci a irin wannan zamani, shine mu rika roƙon Allah kada Allah ya bar mu da dabarar mu. Wallahi azim, duk mutumin da Allah ya bashi da dabararsa sai ya ga kasawarsa. Mu rika roƙon Allah kada ya bar mu da dabarar mu.
in dai dabara ta dan adam ne sai ka gama tsara duk dabarar ka sai Allah ya watsar da shirin sai yana maka kai din nan gajiyayye ne. Shi yasa kar ka taba zato wai wayanka ne yake baka abu, a'a Allah ne yake bayarwa. Me iya yiwa direban ka yafi ka dabara, me iya yiwa mai gadin ka yafi ka, amma yana karkashin ka. Me dalili? Saboda hukuncin Allah ne. Mu rika roƙon Allah kada ya bar mu da dabarar mu. Musulmai da dama tawakkali ga Allah ya karanci da dama sun kai matakin da suna ga dabarar suke ba su abu ba hukuncin Allah ba. Mutum yana ga wayansa ne yake ba shi. Shi master strategist ne, ba Allah yake tunani ba, kawai ya iya tsara strategy ne. To don da Allah ya masa rikon talala ya shiga uku. La ilaha illa ant wa aslih li sha'ani kulla. Ya Allah ka gyara mun dukkan sha'anina, dukkan wani abu na rayuwa ta Allah ka gyara mun shi. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Sai kuma addu'a ta 124, ikra ya ustaz. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni, lalle ni kuntu na kasance minaz zalimin, daga cikin mutane azzalumai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'a na da falala, matukar falala, tana da falala matukar falala. Mu saurara mu ji. A cikin hadithi riwaya na Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, a cikin aljami as-sahih al-musnad al-mukhtasar min hadithi rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi sahih al-bukhari, hadithi na 3505. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace da'awatu dhinnun ma da'a biha rajulun muslimun fi shay'in illa stujiba lah. Manzon Allah yace addu'a ce ta annabi Yunus. Babu wani musulmi, bawa musulmi da zai roki Allah ne ta face Allah ya amsa masa ita. Babu wani bawa musulmi da zai roki Allah da wannan addu'a face Allah ta'ala ya amsa masa. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kuma addu'ar wanda ya shine zannun. Zannun kuma suna ne na annabi Yunus, sunansa ne. Lokacin ba a bashi izinin hijira ba, ba a bashi umarnin hijira ba, sai hijira ya shiga cikin kwale-kwale ya fada a ruwa, kuma kifi ya haɗiye shi. Kifin ya haɗiye shi a cikin kifin, sai tuna ba a bashi izinin ya yi hijira ba, sai ya yi. Take sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ta'ala ya kubutar da shi yana karanta ta. Wa dhannuni idh dhahaba mughadidan fa dhanna an lan naqdir alai fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Wannan zai zama cikin suratul anbiya aya ta nawa? 87 da 88. Allah ya ce wa zannun, shi zannun zaɗin ba ma'ana sahib, annun kuma ba ma'ana alhut, sunan kifi ne. Wa sahibul hut kenan ake nufi. Lokacin da ya juya yana fushi, ya yi zaton ba mu da iko a kansa, sai ya kira a cikin duhu, ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwan kogi, duhu a cikin duhu, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce sai muka kubutar da shi, muka tseratar da shi daga wannan kunci din. Allah ya ce haka muke tseratar da mumine daga kunci. Duk mumine haka muke tseratar da shi. Kai jama'a, akwai kubuta da ta kai ka fada a ruwa
kamar a ce Atlantic Ocean ko Indian Ocean, kuma kifi ya haɗiye ka, kuma Allah ya dada kai duniya. Kai ka ga wani rabo? Kai ka taba jin tsira irin wannan? A ruwan nan ma an ka fada ai kawai sai a ce Allah ya ji kanka, amma shi ya fada ruwan, bayan ya fada ruwan kuma kifi ya haɗiye shi, amma duk da haka kuma Allah ya fito da shi a cikin kifin, ya fito da shi a ruwan kuma ya dawo duniya. Dalilin mai albarkan addu'a shine ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abin da ke da daraja a wurin Allah fa kaman addu'a. Shi yasa nake cewa mafi kankantan abin da za mu taimaki yan umu da ke cikin rauni shine mai addu'a, mafi kankantan gudumawa, amma kuma in shine kadai abin da za mu iya a wurin Allah, ko ba abin da ya kai shi girma. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu rike wannan addu'a, tana da matukar muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Sai addu'a ta 125, faqra. الله ربي لا أشرك به شيئا الله ربي الله ربي لا أشرك به شيئا لا أشرك به شيئا الله ربي لا أشرك به شيئا. Wannan hadisi ne riwaya na Asma bintu Umais radiyallahu anha, iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 1050. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya karantar da mu Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah mahalicci na bana maka tarayya da komai. In kana kunci ka yawaita maimaita wannan Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Insha Allah ta'ala Allah zai cire ka kuncin. Allah asalinsa shine ya Allah rabbi ay ya rabb, ya Allah ya rabb la ushriku bihi shay'a. Akwai ya harafin nida guda uku duka an goge su, maimakon a ce ya Allah ya rabbi ya rabb la ushriku bihi shay'a, sai aka ce Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. In ka ce ya Allah shine ya Allah ya mahalicci na bana maka tarayya da komai. Menene muhallu shahid na farko? Kaga uluhiyya ta Allah ka tabbatar da ita, rububiyya ta Allah ka tabbatar, sai kuma la ushriku bihi sai ka tabbatar da tauhidi a cikin bautan Allah. Wannan ke bayyana cewa kadaita Allah a cikin ibada, tabbatar da kadaituwar Allah yana cire mutum a cikin damuwa. A duk lokacin da kaga damuwa, yana iya yiwa karfin imaninka Allah ya sa ya jarrabe ka, amma kai a matsayinka na dan adam sai ka duba worst case scenario, shine mai iya yiwa kuma nayi kuskure ne. To in ka gyara alakar ka tsakaninka da Allah, Allah yana iya kubutar da kai cikin abin da ya dame ka, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yayin muka da lokaci minti daya, to ai sai mu dakata anan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, insha Allah. Allah ya ji ganyayen mu da malaman mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. sai kowa ya karanta kafaratul majlis wa kansa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.